kana fito shi ne zaka ce kudakata shi ne suke da kowa zai da hankali duka za mu zo a ran shi ne suke wannan bayani muna kokari kan idan ta gama wannan da dawo ai likita ne kawai kenan ka fitowar shi a gani yana fitowa shi ne za ka yi amma wannan likita ai bai da zafi ba ɗari ko hannu ne ɗari ta ta kawai ka gani ba ta yasa a cikin shi ba iya kita hannu ya gudu me aka yi tattaunawa ne a kai akan ruhin tausayi wannan shine mai next episode din da zamu fita mi episode 8 to wa tambaye ka jama'a ku tambaye shi ne Adam Hussein ya tambaye ni na tambaye shi sai kowa ya turo ka na fasa ba da labarin an bata mai kadan ya gudi da Allah to a sai ma Maltina mana hika a sai mun faru da shi ni ma ba a sai man faran ba to kin ji wai me kika zo yi ke kuma na zo ganin duniya ne waye ga ya ce ki ni ga mana abin da ke ka san wani abu muna facing challenges ne daga state government akwai wani problem da muke da su shi yasa muke so ku yi maza ku kama dan yau da su da yan suka zo da abin da ku yi wallahi gaskiya wannan ke da kafin da ku yi ina san kafin ka zo an mun riga an baka script ka karanta da kodoyi za ku ai ko shekara idan kuka zo za ku dauka dole sai a yi briefing arewa ba a yi har yanzu ba yan drama da suka kai da maga gaskiya ne ba yan drama da suka kai hira katsina ba har yanzu ba a yi ikon Allah ya ci kuma kuma da shi ba kaga ku drama kuke mu kuma movie za a sake yin drama ku drama kuke mu film ne mu koma on board ni da kai mu koma on board ni da kai me drama me akwai bambancin drama shi drama low budget ne ana yin shi ne akwai wani topic ni ne anan hannu ba lafkot ne kai ka bari an samu wannan kai ka san yadda an samu wannan din ne wallahi ba sai da samu kuma ne wallahi da ga Najeriya kulle akwai ne yanzu duk ba mu da mu sa ta ba to me na ma da zaka bubballa kaga kyamarar su halitta episode 13 bai yi kyau ba kwata-kwata wallahi picture din ba ma ta shiga ciki ba Aminu ya riga tukuna kan gurin bai tashi